To fa, babbar magana. Masu raro sai ku gyara zama yanzu tsab don jin wata zazzafar waka wadda muke tafa da ita. Wadda mawaƙin Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya maida zazzafan martani a cikinta. Tare da kuma bayyana cewa ba shi ne mai bakin kare ba sai dai in shugaban ƙasar Nijar ne mai bakin kare. To a yanzu haka dai wannan waka ta ƙara jawa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara matsala tsakaninsa da 'yan Nijar. Kasancewar irin kalaman da ya amfani da su marasa daɗi ya ci mutuncin shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Chani. Wanda a yanzu haka dai muke ɗauke da wannan sabuwar waka da kuma cikakkun rahotanni a wannan tasha tamu mai suna Arewa Sabon Shafi. Masu raro a yanzu haka sai ku gyara zama tsab da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, musamman ma idan har ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko kuma ɗan Najeriya. Tuna da kyau ka tsaya da ka saurari wannan zazzafan labari da kuma ɗauke da irin sabuwar wakar wadda muke tafa da ita a yanzu haka a wannan tasha tamu mai albarka. Amma kafin nan mai sauraro daure da ka je ka danna mana subscribe, sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun labaranmu da kuma zafafan rahotanni tafa da ma waƙoƙi waɗanda muke tafa da su da zarar mun dora. Tabbas kwarai da gaske a yanzu haka dai shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Chani ya bayyana cewa tabbas kwarai da gaske ba zai fasa irin abubuwan da wato yake bayyanawa zai a ƙasar Nijar ɗin ba. Kamar yadda an ba ku manta ba masu sauraro za ku ji cewa tabbas kwarai da gaske Janar Abdurrahman Chani shugaban ƙasa ne na gari kuma shugaba ne mai adalci mai kirki, wanda yake taimakon dukkanin al'ummarsa da kuma wato talakawan da ke ƙasar Nijar. Amma sai gashi a yanzu haka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara na shirin bata masa suna tare da kuma ja masa matsala a ƙasar ta Nijar. To yanzu haka dai masu raro shi me za ku iya cewa dangane da wayannan abubuwa da suke ta faruwa tsakanin Nijar da kuma wato masoyan Chani da ke nan Najeriya, wanda ba kowa ne hasalin musabbabin haddasa wannan abu ba face wato mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Dan za ku ji cewa a yanzu haka tabbas kwarai da gaske masu sauraro mawaƙin fa Dauda Kahutu Rarara ya sake bayyana cewa tabbas ba zai iya fasa fitar da waƙoƙi har guda 9 ba, wayanda ya bayyana cewa zai fitar akan shugaban ƙasar Nijar ɗin wanda kuka sani da Janar Abdurrahman Chani. Tabbas masu sauraro a yanzu haka dai wannan al'amari na ci gaba da kasancewa tsakanin wato 'yan Nijar da kuma 'yan Najeriya ɗin. Amma masu sauraro muna jiran ra'ayoyinku don wato jin irin yadda za ku fitar mana da sababbin message da kuma sababbin comment akan wato mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Mun gode.